نعم صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اخضري لنا بهذا المحضر فلتضافي بنظرة تأتي لنا بالظفر قوله. نعم. وقال عبد الله بن عمر أدب ابنك فإنك مسؤول عنه ماذا أدبته وماذا علمته وهو مسؤول عن برك ودوائيته لك. وذكر البيهقي من حديث مسلم بن إبراهيم حدثنا شداد بن سعيد عن الحريري عن أبي سعيد وابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ولد له ولد فليحسن اسمه وأدبه فإذا بلغ فليزوجه فإن بلغ ولم يزوجه فأصاب إثما فإنما إثمه على أبيه. قلت ويجب علينا أيها المسلمون أن نحسن أخلاقنا أي نتحلق بأخلاق النبي محمد عليه الصلاة والسلام بالصبر والأمانة والتواضع والتسليم لحكم الله والتصديق والرضا بقضاء الله تعالى وغيرها من الأخلاق الفاضلة أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم ونجتنب أخلاقا شنيعة وذمومة أخلاق الشيطان الرجيم اللعين كالحسد والكبر والرياء والأجب ورؤية الفضل وعدم التسليم لما حكم الله تعالى والخيانة وغير ذلك من الأخلاق الشيطانية. الحمد لله. yawa mun ji muna cikin magana akan wato ainihin tarbiya din to Abdullahi dan Umar Allah ya kara yarda gare shi yake cewa kai dan uwa ka ladabtar da danka ya zama ya samu kyakkyawan ladabi da tarbiya ta musulunci domin kai abin tambaya ne akan ladabtarwar danka labudda za a tambaye ka a lahira a bisa mai ka ladabtar da shi kuma a bisa mai ko mai ka sanar da shi shi kuma dan za a tambaye shi a bisa biyayya ka shin ya bi ka ko ya saba maka kowa sai ya amsa wannan tambayar Allah ka ba mu sa'a bai haƙi kuma ya faɗa ko ya ambata daga hadisin Muslim dan Ibrahim yace wato Shaddadu dan Sa'idu ya zantar da mu shi kuma ya karbo daga Hariri daga baban Sa'idu daga dan Abbas Hariri Abi Sa'id kenan da Ibn Abbas Allah kare da gare su su biyun suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda aka haifa masa da to ya kyautata sunansa ya masa suna mai kyau sunan da zai zama sunan bayin Allah sunan waliyan Allah sannan kuma ya ladabtar da shi kuma wannan fali husna isma godon nan bai hana fa a ce sunan mutum jibrilu ba sunan jibrilu ana sawa da mika'ilu ma ko akwai mun kaila dan kasa akwai rigingimu akan sa sunan mala'ika to amma mu dai mun ga manya suna sawa kuma an abin nan jibril amma dai na san wani sunan ko an ce a sa ba za ka sa ba an ce ana sa sunan jibril za ka sa sunan azra'ilu ne an taba ji amma ka ga jibril ana sawa kuma manya suna sawa shine wata rana maulama shehu ibrahim a masar ya je na misira lokacin su akwai wani hadiminsa jibril bai rabe nema dan Najeriya ne jibril to sai ya zama shehu ko mai shehu yake ce jibril an jima jibril sai ya maulana in an jima shehu ce jibril ko ka san malaman misira da karatu sai suka zo suka samu shehu ya za su ga hadiminsa sunansa jibrilu menene dalili bayan ma a mazhaban malikiya kuma shehu ba malike ne kuma imamu malik ya karhanta a sa sunan mutum sunan mala'ika shehu ya ce labas alam talamu anna malikan
نسيا اسمه اسم الملك الله شيما مالك يا من شسونا سا سنة ملك ليس في ذكر المرء بجبريل وكراحة شك ثم لما الناس كيشروا شي ساكي عن كليل ما لمي بقى واد سو ايكي ني اكان سو asa malami ne sai kana tunanin ka gama tattara hujjoji ka gama hadda ka gama komai ka gama yanke yanken ta inda zaka kawo kana zuwa gaban wani malami in yafi ka koshi da yayi tare sai ka ji ka wargaje ka manci komai balle shehu shi sai ake bi a hankali karkace ka iya karkace ga wani abu to ba shi ba ko malikin ne zai fito a lokacin yayi magana ai kaga an kada shi saboda Allah kace wai maluku ya karanta ambaton sunan mutum a mazhaba da sunan mala'ika shehu yace maluku ya mance sunan sa sunan mala'ika ne aw laysa ismuhu maluku bin anas maluku hadha ismul malik to saboda haka mutum zai samu sunaye na masu mutanen kirki ya sawa sunan sawa dansa suna shi ne mazala yace wannan hadisin ya tare haƙoƙi na ɗa da yake akan babansa in aka haifan maka ɗa ka kyautata sunansa sannan kuma ka kyautata ladabi ka ladabtar da shi idan ya balaga ka yi masa aure a zamanin da kenan yayyanmu suna makaranta sai a yi mutum aure a gama komai a haɗa ka amarya da ya zo an gaida malam babba sai ce to ya da to wani da wani ku raka shi wajen matarsa dan gata kenan malam haka wakai muku ko a gani to amma yanzu yaran ba sai in wa iza balaga da manzo Allah ya ce kai masa aure to yaro yana jin shi zai wa kansa aure ya za ka yi kaga ya sauka idan mutum idan yaro ya balaga annabi ya ce ai masa aure idan ko ya balaga aka ki ai masa aure to idan yaje ya dauko wani zinubin to zinubin yana kanka baban shi ya samu nasa kai ma ka samu naka ko kallon mata yaje yayi ba kyau balle yaje wani harka da mata abinda bai kamata ba kuma duk rashin hikima ce kullum muna maganan nan duk wanda sai ya aure ai masa aure idan kana ganin yarka mace tana girma za ta isa aure kana tanaji dan kama ka fara tanaji tunda ana kashe kuɗi ne ko to kai ta tanaji kai masa aure shi ma yana da wata tagazawa ya motsa auren nan muhimmi ne in mutum bai yi aure ba ya je ya ja shekaru ya ja shekaru ya ja shekaru to ya shiga wallahi alamu dama a cikin ta yake shekaru suka yi yawa kaje kai aure sannan zaka fara samun ƴaƴan a fara hidima shekaru ne suka juyo maka ka ba 40 baya zaka fara yin ƙasa ka rafke ko kana da mata ɗaya ka rike ta kawai gangan kamar wani kamar wani tauhidi wallahi wani ma na cewa ina wahada ala sharika laha ko kaje ai lokaci ne dama ce shekaru ba ƙara ƙarfi kake annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam shine kadai shekaru suna karuwa yana ƙara ƙarfi yana ƙara lafiya ma'aiki komai nasa karuwa yake har ya kai shekara 63 komai ya cika yafi yana sannan yake 63 yafi yana shekara 20 ƙarfi koman sa dan zanzan to amma mu ba haka muke ba yanzu yanzu aka ga yaro kwana biyu musamman mu da muka wallungu kwana biyu baka ga mutum kana ganin yaro ya furfure ya yi rauni in ka je kai rauni ka zaman to sannan za ka yi aure ka tara yaya lokacin da za ka samu ɗan ka yi rauni ba abin da za ka iya amma ka yi samu ka yi aure ka samu yara zakari samu yara tun da yarintarka kai ma ka yi ƙarfi ku haɗu da yara a yi hidima idan yaro ya ƙi kai ka ci gaba kai ta yi kakka kula amma idan kai rauni kai tsufa baka samu yaron kirki ba dole sai kai ta lallaba ka kai za a lallaba amma za ka zo kana lallabawa
kai ladaftaran bil yaddi wal aidi in kana ganin in ka ya kana da karfin ka yaro ka sa shi tilal ya banyar Allah in na bugu ne ka takas amma yanzu in kai tsoho yaushe sai dai da ke ka wani yaron kai kansa yayi haka ya yarfar da kai fa to ana so a samu mutum da karfi kan mutum ya mun godewa Allah muna godewa sajiya ran kankani aka ce ai gashi nan malam babba ne ma bayan malam babba da malam na nan ba za a kai haka ba yan shekarun 20 ka dan kai auren ka kafin ka kai 40 ka tara family mu 30 ma ba mu kai ba mun manyan nisa to haka muke ta yi gasu nora nan kankani yanzu kaga Bashiru aure aure Bashiru aure shi fa yanzu gaskiya mace Bashiru auren nan za a yi kawai ba dakatawa muna shirin ma a ƙara masa aure don hidima tai mai yawa ka ƙara aure shirin auren muke yi Bashiru ka ƙara aure ita ma matar ka ɗaya sai ta daɗa binka sai Allah ya karɓe shi to da ya tafi yanzu ba gashi ya bar mana yara ba ya bar mana yara guda biyar kuma ya bar ɗaya a ciki na ce Allah na cikin nan ko mace ne kamar da shi namiji mu samu Bashiru ko Allah kuma ya ba mu amma idan mutum kansa yana wani waje ko yana wani tunani auren ibada ne kuma mutanen kirki ake nemowa auren a samu yar bayan Allah don a yi wa Allah aiki tafi gidan manzon Allah to sai a samu wannan shi ne kawai burin muna so a ce muna da jikoki da yawa wane na da ya'ya wane na da ya'ya mu ma sai mu ji daɗi isa da na ji wani ya motsa zai yunkura duk da dai ba na so mai rigima da mata amma dai ko a ɓoye zan ƙarfafe ka saboda haka 'yan uwa wannan magana ta manzon Allah abar dubawa ce ba su 'ya'ya kuma mu ma mu tsaya a tabbatar da yaro ya fara motsawa a yi masa aure muna yara ma ke sai mu tafi ɗakin hajiya can muke kwana ni da amarya mu amare ni da sai ta kore mu ta shigo koma ɗakin ku a gani ko kuma ina da kwana a gidan shehi tare da Fatu nawa yadda muka tashi tun muna yara kamar rabon kwana ne zan kwan biyu a gidansu zai kwan biyu a gidanmu haka muke to haka yi mun aure sai na tafi can gidan kwana na bar amaryar har wata ran hajiya da kanta ta ɗau a fitila ta sawo ni gaba ce kai wani irin sha-sha-sha ka gwan mataka ka tafi gidan kwana ce wala hajiya na mance abin da ya dami to ga shi yanzu abin ya yi daɗi ko kowa yi himma in ma babanka bai kaga yana da wani rauni ka yi ƙoƙari ka taya shi a yi maka aure a yi maka aure farala Allah tana da yawa kuma mutum ba zai zama na Allah ba sai ya kula ya rike sunnan manzon Allah da gaske mutum da gaske duk wani abin da yake kewaye da duniyanci da san zuciya da san duniya idan dai magana aure ce kawar da shi nemi yar bayan Allah ka aura don ka samu bayan Allah yanzu mu mun samu aure yanzu na da yara alhamdulillahi kun san na fada fasa kwai ina da jikokin Shehu Abdulmajid ne ya'yana to idan na kalli yara na sai in ji daɗin ci wannan jikokin Shehu Malam Karama ne ni na mancewa ni ɗansa ne ma wannan jikokin Shehu Abdulmajid ni ma ina mancewa ɗansa ne saboda ni an samu na kirki ko kana tunani za ka ji daɗi an ka tafi tasha kaliya ka auro talbal baye to kai ma kanka wata rana sai ka damu shi sa ake neman bayan Allah ko ga sayyidina Umar mun karanta ko an mance sayyidina Umar yana halifanci ya tashi ya je gidan sayyidina Ali wajensa ya je ya zo gurinsa ne ina so a ƴaƴansa na wajen sayyida Fatima ya ba shi ɗaya zai aura ya ce a'a ya Sayyid Umar ya amiral muminina ni fa ka haife ni ka san ya haife shi shekaru sai na Abubakar sai na
Umaru da Sayyidina Rasulullahi ai shekaru duk sun haifi ma sannan aka yi aiki ai shekarar Sayyidina Ali goma yana hannun manzon Allah sai ga ai a haifa ka haife ni ya amiral mu'minina waye ni ni waye ne yaushe na isa in baka ya sai dasa sandarsa ya kafe ya dafa shi ya ce nutsu ya aliyu so nake ka taimaka mun in dada samun kusanci da annabi muhammadu wa abin da yake gabana so nake ice duk kusancin ka gurin annabi ya ce maka kaza ya ce maka kaza ya ce dan na ji so nake in dada shiga cikin gidan in aure jikarsa ta so nake in aure jikarsa wacce Fadima ta haifa subhanallah shine aka yi aurensa da Zainab ka gani ya aure ta sai na Ali ya saranda ya ce haka ne nan da nan aka hada aka bashi auren ya samu shiga wata shigar kuma sabuwa tunda ka san dai aka ce ka hada jini da su an haye sai dai mutun ya tsaya ya abin to amma duniya ce ban ka ce ka dauko yan mai kudi to mai kudin zai ma alahira zai maka wani aiki ne amma annabi ya ce ya kirawo masa yaran gidansa fa sai shige to illa gairu to kajima kaji wanda suka je gidan gashi Ali hato saboda haka kowa ya yunkura da Allah ba mu so mu dinga ganin yara suna ta abin nan ni wani na dubi wannan ce oh da Allah ya sa wannan ya da yanzu mun dan samu yan jikoki da yanzu an samu karuwa saboda haka himma wannan hadisi gaskiya ni kuma nake cewa yana wajibi akan mu musulmi mu kyautata ɗabi'o'in mu mu kuma ɗabi'antu da ɗabi'o'i na annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kama haƙuri da amana da tawaru'u kaka ga kanka komai da miƙa wuya ga hukuncin Allah da gaskatawa da yarda da abin da duk Allah ya hukunta da wannan wannan na daga ɗabi'o'i mafifita ɗabi'o'in annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sannan wajibin mu munisanci ɗabi'o'i munana ababan zargi ɗabi'o'i na shedan la'ananne jefaffe kamar hasada girman kai yi ba dan Allah ban riya da ujubu jijiyarwa da kuma ganin fifiko ka danga jin kai kafuwa ne sai ka ji kai baka kai kowa ba sannan ka zama ka shiga ka zama irin malam Muhammadu na zage ko yazo yana zaune mutane wani zo ya shige shi da takalmi haram haram ba shi ne malamin unguwa duka sai zuciyarsa ta harba masa yanzu ne ina zaune yaron nan zai zo shi ce a'udhu billahi shi maza a kirawo shi yaron nan ya dauka laifi yana maza ya cire ta ita ba takalminka malin ya cire alkyabba sai ya bude cikin sai ya ce kwanta ya rigingine ya ce je na ka taka ka sauka ka tafi ka kuma dawowa ka taka sai ce malam kai hakuri ban san ice a aikin da nasa ka za kai kenan ba haka ba dukan tsaya zan sa ai ma sai da yaron ya taka kirjin sa ya koma takawa so uku sannan ya mar hadiya ya ce nagode ka tafi ke kuma zuciya inda wani abun kuma da kike ji ke ba komai bace to ke amma mutun ya ji cewa shi yana jin ma ya kai wani ma ko ya fi wani to kaga an shiga halin shedan saboda haka mun nisanci wannan mugayen halayen duka da kuma wato ainihin inkari da rashin miƙa wuya da inda kaga Allah ya yi abu ko a hanya ko a gida ko a ina ka miƙa ka so duk abin da a kuɗi Allah ya ba wani a wata dama Allah ya ba shi ta duniya a wani dama ne na hidima na addini na lahira duk inda kaga alkhairan Allah ka bi ka so ka miƙa wuya sai kai ma abin ya same ka da kuma amana mu bar ha'inci da sauran ɗabi'o'i dai na shedan da suka yi muni ya zama labudda duk mu bar su na sannan kuma ba makawa gare mu mu kasance wato muna masu ainihin dora ƴaƴayenmu su dinga yin koyi da mu a cikin dukkanin abin da muke akan sana daga ɗabi'o'i masu kyau wazifa za ka je ka taho da yaranka masallaci kar ka bar su a gida kai dai iyakacin abin da za ka yi wa yara ka ilmantar da su ladabin masallaci
to za mu je dakin Allah ba a wasa ba a magana shiru ake yi in an je abin da liman yayin shi za a yi in ka zauna kakkai wasa kakkai da a koya wa yara abin da muke akai a to kakkai ta zuwa wazifa yaran ka ba san ina kake zuwa ba kuma ka bar su baka san ina su suke zuwa ba kada kai haka mu dora su akan dabi'o'i na kwarai dabi'o'i masu kyau dabi'o'i muhammadiyai wannan za su hana yaran mu daga afkawa cikin dabi'o'in shaitan dan duk sanna ba dora yaro akan dabi'a mai kyau ba aka bar shi sasakai to zai je ya dauko dabi'a wacce take mara kyau dabi'a ta shaitan kuma muna neman Allah ya tsare mu sannan a musar da yaro duk abin da ka gani Allah ya yi wani karka damu karka yi hasada ka bi dan uwanka ne Allah ya bashi kai kuma karka zama mai zagin kowa ko an zage ka ka hakura kada ka yi da wani ka ce gashi kana nuna shi ba kyau giba ba kyau a hana yara wannan in ka bar yaran ka sun iya yin giba tun suna yara to sai su tsufa ba za su taɓa barin iya wa barin wannan mugun halin ba to idan aka yi haka to amma in aka yi sakaci yaro ya zama mai hasada ya zama mai zagin mutane ya zama mai yi da mutane to hakika wannan yaron ya gama zama bala'i a gare ka kuma sai ya zama tashin hankali ɗa mai hasada da haihuwarsa gara ba a haife shi ba kai ɗan da ya iya hasada gara a ce baka auri uwarsa ba ma sharri ne hasada faɗa ne da Allah faɗa ne da bayin Allah kuma shi mai hasada mai cutar bayin Allah ne don haka hisabinsa a lahira abin ba shi da kyau an ce akwai kafiri akwai kafir kafiri kafirci to mahasadi kenan kafircin mahasadi ya fi kafircin kafiri mai bautar gumaka da dalilai masu yawa akan haka saboda haka mu kafa ƴaƴanmu akan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaukar ɗabi'o'i na ƙwarai kar mu bar su faɗa kan wancan mummunan halaye marasa kyau na shaitan domin idan halayensu suka yi kyau suka gyaru za mu zamanto muna masu farin ciki su kuma za su rayu suna masu jin daɗi to ƴan uwa a ƙaulu a nan ne ambaton kaɗan daga tarbiyya ta ƴaƴayenmu tarbiyya ta musulunci a bisa kai matuƙa cikin taƙaicewa a nan ne ya tike domin tsoron yawaitawa da kuma ƙaunar mu karanta saboda haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya agaje mu Allah ya karfafe mu Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba mu ikon koyi da halayensa kuma yaran mu Allah tabaraka wa ta'ala ya dora su akan tarba ta kwarai duk abin da za a yi a yunkura a sa ido akan yara a duba da yaran da suke hannunmu na amana da yaran mu na amanar Allah Allah ka ba mu ikon ka hore mana su ka ba mu ikon tsayawa da sarrafa su da juyar da su zuwa tarbiyya islamiyya muhammadiyya